kwarai Rasulallah mai saka furai gudun hauka mai tsara makiyan gaba. Ya Rasulu ne na gidan gausi Ciroman Fadima Ma'asuma. Manzan kwarai Rasulallah mai saka furai gudun hauka mai tsara makiyan gaba. Farko ilahu zan sanya Allah ka kyautata niyya, begen da zan yi yayi gayya ya kai wajen Rasulallah, ya kai wajen Rasulallah. Allah da do salatinka Muhammadu zabinka, manzan da shi ya kalle ka ko aina ya nuna ka domin isar Rasulallah. Allah ka sa da alaye sanyo sahabu sufaye da auliya kwaikwaye hasken jikin Rasulallah, hasken jikin Rasulallah. Allah da shehu Tijjani darbar hamu zamani da shehana sa'idu nayi shehu Hamza haske ne zuwa gurin Rasulallah. Salamun alaika ya gwarzo uwar ilahu ya manzo zakin ilahu ka wanzu ai dole ne a duka ma ubangida Rasulallah. Kai kallo shi na yaki shi ɗin uban mayaka ne, shi ne mai gidan Ali Zaki ai dole ne a tsara ma Muhammadu Rasulallah. Ina maza suke ratse ga wanda baya yin ratse, kai maki ka daddauje domin ko baka yin dace inda ka bar Rasulallah. Kai gano shirin gudu randa du ya sa su gudu sai sun faɗi ashhadu sannan sun samu dacewa kai jarumi Rasulallah. Tarwatsi uban gayya jarumi sha'aya kafi karfin makiya uban gida Rasulallah, mai gida Rasulallah. Kai gano shi kan doki ya sa suna taki sun kwanda mamaki shi kaɗai ya sa su gudu kai jarumi Rasulallah. Kai kadai kake da isa gurabuwa yake da isa labaika ya aba hafsa rifan ilahu ne Muhammadu Rasulallah. Gwarzo uban sadaukai ne zakin ilahu Allah ne mayakin ilahu Allah ne uwar ilahu Allah ne Muhammadu Rasulallah. Ai kai ne ka da kafirci kuma sannan ka tsaye da musulunci, kai kake tsoratar da jarumta mu gwarzon mu baya juyawa Muhammadu Rasulallah. Ka tsaye da duka hukansu ka rusa dukkanin gumakansu ka firgita su da dukkansu sun koma su zama su kai jarumi Rasulallah. Salamun alaiki ya nana bawan ki ne a yanana yake sallama a yanana fice ya ka zo zauna mai kake so yaro na zan baka domin Rasulallah. Ya Fatima Batula na mafarkin da nai da fada na fadar begen Rasulallah a tabbatar da shi a yana na domin yi isa Rasulallah. Masoya na yi mafarki ne da ni da shehu fada na hakika ya yi min albishir ya ce so Rasulallah in kama ya bar Rasulallah. Ni anan zan tsaya Rasulallah Usmanin ka ne Rasulallah na gidan gausi in kiyata ne Ciroman Fadima ruhin ne na Rasulu take na ne Muhammadu Rasulallah.
kware Rasulallah mu sa kafirai gudun hauka mu tsara makiyan gaba. Manzan kware Rasulallah mu sa kafirai gudun hauka mu tsara makiyan